zamonike. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Alhaji Chief Malam Zaki Sana Sabana Safatawa. Menene damuwarka a cikin rayuwarka? Ina maka fatan alkhairi kuma kai hatara ka san wanda kake magana da shi. Ka san wa ya taimake ka cikin damuwarka. Ka tuna fa lokacin da kake cikin kunci suwa suka gwada maka soyayya. To yanzu da kake cikin farha suwa suka zo kamar su ne aminanka. A'a, kaka taba yadda da wani. Ka yadda da abin da kake da shi kuma ka yadda da Allah domin shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Idan ya baka ba wanda ya isa ya hana, idan ya hana ka ba wanda ya isa ya baka. To amma ba zan yi dogon lokaci ba. Namba na ne 0242 708068 au 02444 82 816. Idan ka ga komai akan social media ba da wanga namba ba to ka san fraud. Ina maka fatan alheri. Allah kare ka, ya kiyaye ka, ya tsare ka, ya ba ni da kai duka lafiya. Ina maka fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yo amma da shi rele Alhaji Chief Malam Zaki Sana Sabana Safatawa. Ko shamiya wani je da ni. Dai na yau kutaye. Ya ji masa. Abrabon nan koyi. Sika sen. Wadamin ne je. Oda osmun da won ti ase be kan cho se ahon ya fi ehwe ne na meti na yawo na onin bank asa efisa kwachi kwase obe front o ma TNG. Thank you very much. God bless you. I love you. Bye bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Laban son kamar tira yana wannan mina zada shi ka gutuka kenan lokaci duniyar sarati adogo fakar tawe nimere na hagu mina zaka ce ga sungon kan matira mulani Alhaji Chief Malam Zaki duba shi lashi wani zai wula kayan nan ba aji to nin ban lan kan gari ma dan ne 0242 708068 0244 82 816. Ai ciyar ban shaka karfana lana mawa to ni ba mai kwaron layan fama amma dukkan jarumsoyan woman kai ya da za farma nan sa'aya lema da lema zuliya ban yayyama ka farla zama bu photo ma zama bu video ma zama fa mun bu tura mu in yara mun da hankali domin hadis ma yace hayatu bila mali hayatu muzillatu kalam bila ja'i kalam mutayyib yahu ka fara aziki a ci an yara mun tuanda da ce ka fara da wahala ka zan aliyar tuwa ne ko tuwa bole ce kan yalla an musul photo la ayu sababu domin wula da fasharin biyar so yin za su shallo wula ka ku boyi ma